الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد bayan haka ƴan uwa muna gabatar da yabo na musamman da jinjinawa da godiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya sake hada mu a wannan lokaci a wannan safiya ta ranar asabar a wannan majalisi namu wanda muka masa suna muntadal muta'addibin domin ci gaba da karatunmu na luga daga cikin wannan littafi na al-maqamat ta Sheikhul Imam Abu Muhammad Al-Qasim Ibn Ali Ibn Muhammad Ibn Uthman Al-Hariri Al-Basri rahimahullahu ta'ala a yau muna 19 ko nauni 19 ga watan Zulqa'ada hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1443 wanda ya dace ma 18 ga watan 6 shekara ta 2022 darasi da ya gabata mun gama muqaddima ta wannan littafi har ma mun shiga makama ta farko to amma insha Allah ta'ala za mu dawo farkonta domin musadar da karatun kenan ya zaman tubai daya kenan yau ba sai mun karanta lafazin kai tsaye insha Allah za mu shiga kenan bayani game da shi karatu qala al-musannif rahimahullahu ta'ala al-maqamatul ula as-sunaniyya malam Allah ya ji kansa na fada wannan makama ce ta farko wadda ake kiranta da suna as-sunaniyya an danganta ta ne zuwa birnin Sana'a amma wace Sana'a kin ita ce Sana'a ta kasar Yaman domin Sana'a guda biyu ce daya na birni na kasar Yaman wadda ita ce headquarter ta ko mu ce ita ce capital har yau sunan birnin bai canza ba birni ne wanda yake da dadde kamar yadda ya zo a cikin tarihi ta biyun kenan tana cikin kasar Sham shine malam ke fada yake cewa haddath al-Harith ibn Hammam al-Harith dan Hammam wato ya ba da labari annahu qala shi yake fada lam maqta'adu tugari baligtirab lokacin da na zauni to zan bakunta lafazin iqta'adu an ciro shi ne daga alquda ko kace alqaud idan aka ce alqaud wato shine raqumi an masa wannan suna domin akan hauto zansa a tsugunna musamman ga wanda ya gwananci hawan raƙumi wanda tushen kalimar dai daga wato alqu'ud ne zama fa in raja'aka Allahu ila qa'ifatin minhum fasta'zanuka lilkhuruj fa qul lan takhruju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwa innakum raditum bil qu'udi awwal marra faq'udu ma al khalifin asalin kalmar daga al qu'udi ne an gane ko to shine yace lamma qata'tu lokacin da na zauni ghariba liktirab tu zan bakunta me yake nihi da wannan kinaya ce ma'ana lokacin da tafiye wato ya ruhu masa yayi nan
wa ana atini al-matrabatu anil atrab, talauci mai tsugunnar da mutum akan kasa yani santani gabarin tsare kuna. Al-matraba shine talauci wanda ya kai karshe, Allah ya kare mu, wanda yake tsugunnar da mutum akan kasa ya rasa tudun dafawa, duk da cewa mumini baya rasa tudun dafawa. Tudun dafawa shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ana dai fada a Hausawa ne ya rasa tudun dafawa. Asalin kalimar daga at-turab ne kasa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tarribat yadaka ay iltasaqat bit-turab. Ga yacin fadar Allah subhanahu wa ta'ala, yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Lafazin al-atrab jami'i ne na tarib. Idan aka ce tarib shine tsara a Hausa, ko kuma ka ce sa'a, wanda sa'an ka ne a wajen shekaru, shine yace wa ana atinil matrabatu anil atrab, talauci mai tsugunnar da mutum akan kasa yani santani gabarin tsare kuna. Bawa hatibi bawaihu zaman, masibun zamani, ma'ana matsaloli ne yau da gobe. Bawa hatibi sai suka jefa ni ila sana'a il yaman, izuwa sana'a a tabirnin Yaman. Lafazin qawa'ih jam'i ne na qa'iha. In aka ce qa'iha bi ma'ana na'iba, musiba kenan. Shine yace bawa hatibi bawaihu zamani ila sana'a il yamani, masibun zamani ai matsaloli ne yau da gobe sai suka jefa ni zuwa sana'a a tabirnin Yaman. Yake fada fa dakhaltuha, sai na shiga wannan birni, khawiyal wifadi, ina mawuhincin burgami, ma'ana kwata kwata guzurin da nake da shi ya kare. Lafazin al-wifad jam'i ne na wafda. Idan aka ce wafda shine burgami, wanda matafiyi yakan saka guzurinsa a ciki, an gane ko? Shine yace khawiyal wifadi, ma'ana na shiga wannan birni ina mawuhincin burgami, ma'ana kwata kwata guzurina ya kare. Lafazin khawiya ga yacin faka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha. Badiyal infaq, ina mai bayyanar da kakkabe burgami na, ma'ana dan a san da cewa ni mabukaci ne. Lafazin badi ismu fa'il ne, min bada yabudu badwan wa bad'an, kamar yadda can Ubangiji ta'ala ke fada wa man rakatta ba aka illal ladhina hum araziluna badiyar ra'yi. Shine kuma ya fada bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu limanuhu an wa badalahum ma lam yakun wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun wa badalahum sayyi'atu ma kasabu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. To shi yasa ita kanta kauye ake ce mata albadu. Me yasa? Saboda duk wanda yake cikin kauye a bayyane yake, a fili yake, an san kowa ne ne, kowa ya san kowa. Kenan alafazin alwudu shine ma'ana az-zuhur, abi ya bayyana ya fito fili. Shine yace badiyal infadi, ina mai bayyanar da kakkabe burgami na. La amliku bulga, yace ban mallaki wani guzuri ba. Wala ajidu fi jirabi mudga, yace bana samun wata ir tsoka a cikin burgami na. Lafazin mudga, guntuwar tsoka wadda bata wuce ba a tauna, ko kuma mu ce gwalgwadan yadda aka tauna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke fada, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min alba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. Kuma haka a cikin suratul mu'minun, wa laqad khalaqna lil insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma
ثم أنشأناه خلقنا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين shi ne yace wala ajidu bana samu fi jirabi a cikin burgami na mudga wato wata guntuwar tsoka wadda aka tauna fada fiktu sai na hadu ajubu durqatiha ina sare titunan ta da kai kawo mislal ha'im kwatancin dimautacce lafazin fafiktu fi'il ne min af'ali shuru gaya can fadar Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul a'raf wa tafika yaqsifani alaihima min waraqil janna haka cikin suratul baqara haka cikin suratul aha wa tafika yaqsifani alaihima min waraqil janna idan ka koma cikin suratul daud fa tafika masham bisuki wal a'naq lafazin ajubu an ciro shi ne daga aljau idan aka ce aljau shine wato yanki kasa da tafiya ko mu ce sare kasa da tafiya shine ake fada a Hausa ake cewa wane ya sare dawa ma'ana yayi tafiya mai nisa lafazin alha'im gashi can a cikin suratul shu'ara wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun shine yace mislal ha'im kwatancin wato dimautacce wa ajulu ina yawo fi haumatiha a cikin fagagenta jawlanal ha'im irin yawo na tsuntsu wanda yake mai tsananin kishirwa lafazin alha'im ismu fa'il ne min hama yahumu hauman ma'ana lokacin da tsuntsu idan kishirwa ta matsa masa zaka ga yana kewayo yana zagaye na neman ruwa shine ake kiran shi alha'im shine yace wa ajulu ina yawo fi haumatiha a fagagenta jawlanal ha'im irin yawo na tsuntsu mai tsananin kishirwa wa arudu ina nema fi masarihi lamhati a cikin makiyaya ta walƙawar idona wa masayihi da matafiya ta gadawati jijjihina wa rauhati da maraitata kariman ay wa arudu kariman ina neman mutumin kwarai khuliqu lahu dibajati na tsofar masa da wato fatar fuskata lafazin masari jam'i ne na masrah idan aka ce masrah makiyaya kenan walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun lafazin lamhati min allamhani wama amruna illa wahidatun kalamhim bil basar wama amru sa'ati illa kalamihi al basari aw huwa aqrab shine yace wa arudu ina nema fi masarihi a cikin makiyaya ta lamhati walqawar idona wama sayihi da matafiya lafazin masayi jam'i ne na masiha in aka ce masiha wato matafiya kenan wurin tafiya minas siyaha ne gashi can fadar Allah subhanahu wa ta'ala fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillahi wa anna allaha mukhzil kafiri ghadawati jijjihina idan aka ce jijjihi shine fita bayan kitowar alfujir kahin hudowar rana wannan tsakanin shine ake kira da wato algudu to amma sai aka fadada ake amfani da shi akan tafiyar safe gaba ɗaya ko da rana ta fito har izuwa gushewarta kamar yadda ubangiji ta'ala yake fada gudu ha shahrun wa rawahu ha shahr shi ku arrauha baya kasancewa sai bayan rana ta karkata ta gushi daga tsaki tsakin sama sai yace kariman ina neman mutumin kwarai idan aka ce karim mutum wanda yake mai kyauta wanda daga ya fahimci mutum yana da bukata kafin ya tambaya zai dauka ya bashi kuma in aka koma roƙonsa kuma zai koma badawa sai yace ukhliqa lahu dibajati na tsofar masa da wato fatar fuskata anan malan ya ma fatar fuska kinaya da dibaji dibaji shine tufafi na alhariri an gane ko alhariri kuma shine karshe a wajen kyau a wajen tsada daga cikin dukkan wani nau'i na tufafi don haka Allah ya zaba ma yan aljanna shi wa libasuhum fiha harir
to anan me yake nihi fatar fuska domin fuska ita ce matattarar kyau lafazin ukhliq ma'ana na tsufar masa da dibajeti fuska ta ma'ana na kaskanta kai na roke shi cewa ya taimaka mun ga yacin innal imana la yakhluqu fi jawfi ahadikum kama yakhluqu thawb fas'alu Allah an yujaddida lakum imanakum aw kama qala sai ce wa abuhu ilaihi bi hajati na bayyana masa wato bukata ta aw adiban ko kuma wani masanin adab tufarriju ru'yatuhu gummati wato ganin sa ya kware mun bakin ciki na idan aka ce gumma shine bakin ciki wanda yake rufe zuciya ya zaman tu mutum baya ganin komai illa kawai abin da yake gaban sa kamar yadda can ubangiji ta'ala ke fada watulu alaihim naba anuhin idza qala li qaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkalt fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaykum ghummatan thumma qadu ilayya wa la tunzirun ash-shahid thumma la yakun amrukum alaykum ghumma kar lamarin ku ya zamanto arfi an gane ku kuyi maku fito fili ku shine yace tufar riju ru'yatuhu ghummati ganin sa wato ya kware mun bakin ciki na wa turwi riwayatuhu ghullati riwayar sa ta kosar mun da kishirwata sai yace hatta addatini khatimatul matab wato karshen wurin zagaye na sai ya bada ni wahadatini fatihatul alqaf farkon tausasawa ta Allah subhanahu wataala game da ni sai ta shiryar da ni ila nadin zuwa wani mazauni rahibin yalo muhtawin wanda yake ya hadu ala zihamin abusa cunkosan jama'a wani hibin wato da kuka lafazin al-mataf jam'i ne an gane ko wato lafazin al-mataf wato shine kenan wurin tafiya lafazin al-daf jam'i ne na luduf idan aka ce luduf wato tafsasawa kenan yakan zo a wata nuska wahadatini fatihatul ilidaf wato shine farkon tausasawa ta game da tambaya wato sai ya shiryar da ni ko kuma al-aldaf wato tausasawa ta ubangiji subhanahu wataala game da ni wato sai ta shiryar da ni ila nadin zuwa wani mazauni lafazin nadin jam'in sa ya gabata tun a fadarsa wa ba'du fa innahu qad jarabi ba'd andiyati al-adab lafazin andiya jam'i ne na nadi ga yacin wa ta'atuna fi nadikumul munkar falyada'u nadiya sanada'u sanada'u zabaniya shine yace muhtawi wanda ya tattaru ala zihamin abusa cunkosan jama'a wani hibin wato da kuka fa walajtu gabatal jami'i wato sai na kutsa rukukin jama'a lafazun walajtu an ciro shi ne daga walija yaliju ko kuma an gane ko walija yaliju wulujan ko kuma aulaja yuliju ilajan kamar yadda ya fada yulijul layla fil nahari wa yulijun nahara fil layl kuma haka ya fada am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa lam yattakhizu min dunillahi wala rasulihi wala almu'minina walija shine yace fa walajtu sina kutsa ghabatal jami'i rukukin jama'a lafazin ghaba suna ne na wato rukuki sai yace li asbura majlabatad dami dan na jarraba wato abinda ke janyo musu zubar hawaye lafazin asbura ya gabata wa yusbaru gaurul aqali sai yace fara'aitu sai naga fi buhuratil halqa a cikin tsake tsakin wato da'irar jama'a idan aka ce halqa kenan inda jama'a suke haduwa su yi kuri
shi yasa duk majalisi wanda yake na karatu ake kiran shi halqa shine yace fara'aitu sai naga fi buhuratil halqa a cikin tsakin kurin jama'a shaksan wani mutum shaktal khilqa wanda yake mai ramin marhalitta alaihi uhubatu siyaha tare da shi akwai tattalin bulaguro asiyaha kenan bulaguro ya gabata fasihu fil ardi arba'ata ashhur sai yace walahuran natun niyaha wato yana da murya ta mai kukan kyara anniyaha shine kukan kyara kukan makoki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani ya tsawatar wanda kuma maguzanci ne wanda ya fada cewa ba zai gushe ba daga cikin al'ummarsa abubuwa hudu wanda suke maguzanci ne daga cikin su akwai anniyaha sai yace wa huwa yadba'ul asja'a yana kira tsararren zancansa idan aka ce al asja jam'i ne na saja saja zance wanda yake mai kai daya wanda duk karshen sa zaka ga harafi daya ne sai yace bi jawahiri lafzihi wato da kyawawan lafazinsa wa yaqra'u al asma'a yana kwankwasar wato kunnuwar jama'a ga ya can alqari'atu mal qari'a mai kwankwasa kenan wa yaqra'u al asma'a yana mai kwankwasar kunnuwan jama'a bi zawajiri wa'zihi wato da tsawace tsawacen wa'azinsa wa qad haqat bihi akhlaqu zumar tabbas yace gaurayen jama'a wannan yazo an gane ko idan aka ce akhlaqi jama'a waɗanda suke bayan gari dai kazo nazo kenan shine yace wa qad haqat bihi akhlaqu zumar wato gaurayen jama'a sun zagaye da shi ihabatal halati bil qamar irin zagayewar kekasa kuru wato da wata idan aka ce hala shine kekasa kuru ko ka ce sansani a Hausa kenan wannan haske da yake yin kuri ya zagaye wata lafazin azumar jam'i ne na zumra ga ya can wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara shine yace wa qad haqat bihi akhlaqu zumari tabbas wato gaurayen jama'a sun zagaye da shi ihabatal halati bil qamar irin zagayewar kekasa kuru wato da wata sai yace wal akamami bis samar irin zagayewar kwamsu wato game da ƴaƴan itaci lafazin akmam jam'i ne na kimmun in aka ce kimmun kwamsu kenan shine ubangiji ta'ala yake cewa fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmam sai yace fadalaftu ilaihi sai nayi duku zuwa gare shi sukan fada larabawa su ce dalafa sheikh ma'ana dattijo yayi duku kenan irin tafiya wanda yana tangal da sauri shine yace fadalaftu ilaihi sai nayi duku zuwa gare shi li aqtabisa danna dosano min fawaidihi daga cikin fa'idodin sa lafazin aqtabisu an ciro shi daga aliktibas shine dosanar haske yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu zuruna naqtabis min nurikum sai yace wa altaqiba kuma danna tsuntu ba'da fara'idihi wato sharan guntattakin kayan adansa lafazin fara'id jam'i ne na farida in aka ce farida wato shine guntun wato lu'ulu an gane ko fara'id kenan idan makira suna kera zinare ko abin da yake kama da haka guntattakin da suke watsuwa sune ake kiran su fara'id me yake nihi anan kalimomin sa waɗanda suke kyawawa shine yace wa altaqiba danna tsuntu ba'da fara'idihi sharan wato guntattakin lu'ulu'insa fasami'tuhu sai na ji shi ya kulu yana fada hina khabba fi majalihi lokacin da yayi sassaka a fagensa wa hadarat shaqashi kurtijalihi wato kumfar
bakinsa ta sabar zance ba tare da tunani ba, wa hadarat sai ta yi gurnani. Lafazin hadarat an ciro shi ne daga hadir, hadir shine kukan kurciya. Wa hadarat in ma ka ce ta yi gumza ko ka ce ta yi gurnani. Sai yake cewa ayyuhas sadiru fi gulawaihi, kalima ta irtijal shine mutun ya sabu zance ba tare da tunani ba kai tsaye, wanda wannan wata baiwa ce ta musamman wadda Allah subhanahu wata'ala yake ma wasu daga cikin bayinsa. Sai ya ce ayyuhas sadiru, ya kai wannan dimautacce, fi gulawaihi, game da zurfafawarsa. Lafazin gulawa an ciro shi ne da gulu, idan aka ce algulu shine zurfafawa, a Hausa ka ce wuce makadi da rawa, ko kuma ka ce him mai kura shafawa, ko mu ce me wuce gona da iri, ko mu ce fin ayazaki. An gane ko azarbabi kenan mutun ya wuce gona da iri. Ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum wala taqulu ala allahi illa alhaq, qul ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum ghayra alhaq iyyakum walghuluw fa inna ma ahlaka man kana qablakum alghulu aw kama qala. Shine yace ayyuhas sadiru, ya kai wannan dimautacce, fi gulawaihi, game da wuce iyakarsa. As-sadilu, mai sakin thauba khuyalaihi, tufafin takamarsa da nuna isa. Aljamihu, mai zaftuwa, fi jahalatihi, a cikin jahilcinsa. Lafazin aljamih an ciro shi ne daga aljamhu. Aljamhu shine ma'ana zautuwa, yadda doki yake kwace ma mai shi ya kadi gabansa yi ta zuba sukuwa, sai an yi fama da kyal a taro shi. Shine Ubangiji ta'ala ke faɗa, law yajiduna malja'an aw magharatin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahun. Ga yacin cikin alburda, malli bi raddi jimahin min ghawayatiha kama turaddu jimahu lkhayli bil lujumi. Shine yace aljamihu, mai zautuwa, fi jahalatihi, a cikin jahilcinsa. Aljanihu, mai karkata, ila khuzabilatihi, izuwa qaryace qaryacensa. Aljanihu ga yacin wa injanahu lisalmi fajina halaha, sai yace ila ma tastamiru, har izuwa yaushe ne za ka zarce ala gayyika a bisa batanka. Algayyu shine bata. Ga yacin fadar Allah subhanahu wa ta'ala, qad tabayyana ar-rushdu min al-gayy, sai yace wa tastamri'u, kana neman dadada mar'a ba gayyika, makiyayar zaluncinka. A kullun kawai so kake hanyar ka ta zalunci, wato ta saukaka. Shine yace wa tastamri'u, kana neman dadada mar'a bagayika, makiyayar zaluncinka. Lafazin tastamri'u an ciro shi ne daga almari. Ga yacin fakuluhu hani'am mari'a, mar'a makiyaya, akhraja minha ma'aha wa mar'aha, wallazi akhraja almar'a, asali daga ar-ra'yu ne kiwo kenan. Kulu wara'u ana amakum. Lafazin albaghyu shine zalunci. Ya ayyuhan nasu inna ma baghyukum ala anfusikum inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi. Shine yace wa tastamri'u, kana neman dadada mar'a bagayika, makiyayar zaluncinka. Wa hattama, har izuwa yaushe ne tatanaha zaka tukaki, fi zahawika, wato game da jiji da kanka da nuna isa da kake ma mutane, wai yaushe zaka kai matuka. Lafazin tatanaha minan nihaya ne. Wata tanaha wa hattama, har yaushe ne. Ilama asalinsa ilamata ne, hattama asalin shi hattamata ne. Shine yace wa hattama, har izuwa yaushe ne tatanaha zaka tukake, fi zahawika, game da jiji da kanka da nuna isa da kake ma jama'a. Wala tantahi, yace baka hanuwa Allah hawika, wato gabarin warginka. Tubarizu bi ma'asiyatika malika nasiyatika, kana ma mamallakin kokuwar kanka, shine Allah subhanahu wa ta'ala
fito na fito bi masiyatika da aikin sabanka. An gane ko tubarizu kana fito na fito bi masiyatika da aikin sabanka. Malika nasiyatika ga mamallakin kokuwar kanka shine Allah subhanahu wa ta'ala. Lafazin tubariz gashi can wa barzu lillahi jami'a wa barzu lillahi alwahidil qahhar yawmahum barizun. Sai an gane ko nasiya ga ya can mamin dabbatin illa huwa akhizun bi nasiyatiha, kuma ga ya can faliyada unadiyas lanasfa an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khabi'a. Sai ya ce wa tajtari'u kana bugun gaba bi kubhi siratika da mumunar al'adarka ala alimi sariratika ga masanin asirinka shine Allah subhanahu wa ta'ala. Lafazin tajtari'u an ciro shi ne daga aljira'a bugun gaba, mutun ya nuna isa da nuna kasawa. Shi yasa duk wanda yake mai shiga gaba mai nuna jarumta ake kiran shi jari. An gane ko wanda a Hausa ake cewa sadauki. Sai ya ce wa tajtari'u kana bugun gaba bi kubhi siratika da mumunar al'adarka ga ya can sanu iduha sirataha ay adataha al'ula ala alimi sariratika, wato ga masanin asirinka shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wata tawara kana neman fakewa an karibika ga barin makusacinka. In zaka shuka wata ayar ka zaka yi zaka shike ayar ka sai ka ringa famar boye ma na kusa da kai. Yace wa anta bi mar'araki bika alhali kai ko kana ga maganar mai dakon ka shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idaniyar da bata bacci daidai da kyautawar ido ta saka gaba tana kallon duk abin da kake aikatawa. Inna Allaha kana alaikum raqiba wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun ati. Shine yace wa anta alhali kai kwa bi mar'a raqibika, kana ga maganar mai kiwon ka mai dakon ka shine Allah subhanahu wa ta'ala. Lafazin ta tawara gashi can ya tawara min alqaumi min su'i ma bushira bi, kuma hatta tawarat bil hijab. Sai yace wa tastakhfi mimma madukika, kana neman boye ma wanda ka mallaka na bayi. Sai yace wa ma takhfa khafiyatun ala malikika, alhali mai boyuwa bata boyuwa ga mamallakinka shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tastakhfi ga yace yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idhi yubayituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Shine yace wa ma takhfa khafiyatun, alhali mai boyuwa bata boyuwa ala malikika ga mamallakinka shine Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama, haka yinka koma cikin suratu Ibrahim, wa ma yakhfa ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Malikika watu wanda yake mamallakinka, fi maqadi sidiqin inda malikin muqtadir. Sai yace atazunnu, wai shin zato kake an satamfa uka haluka cewa halinka zai amfane ka. Idza anarti haluka, idan labtawarka izuwa lahira ta zama yanzu. Atazunnu, yace wai shin yanzu zato kake an satamfa uka haluka halinka zai amfane ka. Idza anarti haluka, idan labtawarka izuwa lahira ta yanzunta. Aka ce yanzu ne lokacin kai, kana tsammanin halinka zai amfane ka. Sai ya ce au yunki zuka maluka, koko kana zaton cewa dukiyarka da ka tara za ta tsamayar da kai hina tubi kuka a amaluka, a lokacin da ayyukanka suka hallakar da kai. Au yunki zuka maluka, shin ko kana zaton cewa dukiyarka za ta tsamayar da kai hina tubi kuka a amaluka, a lokacin da ayyukanka suka hallakar da kai. Ga ya can wa inna sha'a nugriquhum fala sarikha lahum wala hum yunqazun. Ga ya can kuma afa man haqqa alayhi kalimatul azabi afa anta tunqizu man fin nar,
lafazun tubiquka gaya can ayyubikuhunna ayyubikuhunna mimma kasabu wa ya'fu an kaseer kuma gaya can wa yawma yaqulu nadu shuraka'i alladhina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ja'alna bainahum mawbiqa mawbiq mahallaka kenan shine yace auyun ki zuka maluka ko kana zatan dukiyar ka za ta tsamayar da kai daga azabar Allah hina tubi kuka a amaluka a lokacin da ayyukanka suka hallakar da kai auyu guni an kana da muka ko kana zatan cewa nadamarka za ta wadatar da kai idza zallatka da muka lokacin da diddigen ka yayi sarmandau akan siradi sai yace auya adifu alaika ma'asharuka ko kana zatan cewa wai danginka jama'arka za su tafsasa maka yawma yadhummuka mahsharuka ranar da guntsayuwarka na taron alkiyama ya tarar da kai lafazin mahshar kenan mawdhi'ul hashar kenan shine alkiyama aw ya adifu alayka ma'asharuka ko kana zatan cewa danginka za su tafsasa maka su tausaya maka yawma yadhummuka mahsharuka ranar da guntsayuwarka na filin alkiyama ya tarar da kai sai yace hallanta hajjata mi ya hana kabi mahajjata tidaika wato hanyar shiryuwarka lafazin in ta hajjata an ciro shi ne daga annahaj ko kace almanhaj ko kace alminhaj hanya wadda take mabayyaniya wadda babu duhu duhu tattare da ita li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja an gane ko shine yake cewa taraktukum alal mahajjati kududu cewa wancan almahajja ne duka dai mahajja ita ma hanya ce wadda take mabayyaniya kamar yadda ya gabata hallal ga yawa shine anan kenan yace hallanta hajjata mi ya hana kabi mahajjata hatidaika wato tafarkin shuriyarka shine yake taraktukum alal mahajjatil bayda sai yace wa ajjalta mi ya hana ka gaggauta mu'alajata da'ika magance cutarka wa falalta shabata atida'ika mi ya hana ka da kusar da kaifin itida'ika wato ta'addancin ka shine ketare iyaka da kake mi ya hana ka da kusar da kaifin tsaurin kanka na ketare iyaka lafazin falalta an ciro shi ne daga alfulul idan aka ce alfulul shine da kushewar takubi wanda a Hausa ake kiran shi gogohiya kamar yadda nabiga yake cewa wala aiba fihim ghaira anna suyufahum bihinna fululun min qira'il kataibi as-samau al-ibn adiya a cikin waƙar sa shi ma yana fada yake cewa wa asyafuna fi kulli sharqin wa maghribi biha min qira'id dar'ina fululu shine yace wa falalta mi ya hana ka da kusar da shabata atida'ika kaifin ta'addancinka wa kada ata nafsaka mi ya hana ka huzgo zuciyarka fahiya akbaru a adaika yace zuciyarka ita ce mafi girman makiyanka zuciyarka ita ce mafi girman makiyanka sai yace ammal himamu sani dai ita mutuwa mi aduka ita ce ma alƙawaltarka dukka ƙari guje gujenka ka kare kai kawanka tana nan tana jiranka inna rabbaka labil mirsad aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada qul fadra'u an anfusikumul maut in kuntum sadiqin qul innal maut alladhi tafirruna fa innahu mulaqikum alhimam ita ce mutuwa kamar yadda wani mawaki yake cewa idza ma himamul mar'i kanat bi baldatin da'athu ilaiha hajatun fayadiru ammal himamu sani dai mutuwa mi aduka ita ce ma alƙawaltarka ba za ka ketare ta ba duk kai kawanka hausawa suka ce barewa ƙari gudinki hannun mai dawa za ki fada ko kuma kamar yadda ake fada a Hausa ka ƙari nikan ka kawo garin ko kuma ƙarshen alewade ƙasa ƙarshen dukkan wani mai rai shine mutuwa sai yace fama'i idaduka to in ka san mutuwa ita ce ma alƙawaltarka minene tanadinka ma'ana mi ka shirya mata sai yace wamil mashibi game da hurhura
wadda ta furcuko akan ka inzaruka wato galgadin ka anan yake. An gane ko? Hurhura galgadi ce, tana nuna cewa ka dan kimtsa fa lokaci fa na nan tafi ya dan kusanta. Shine Allah yake fada awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir. Malam Badar kana diwa jikin ka ko? An gane ko? Waja'akum an-nadhir, nadhir kenan ita ce hurhura kamar yadda malaman tafsiri suka fassara. Shine mai ashir ya yake cewa badat laka a'lamul manuni madhillatan, alamar mutuwa ta bayyana ta maka rumfa. Shine yace wabil mashibi, game da hurhura ne inzaruka galgadin ka. Sai yace fama idzaruka, to menene hamzarin ka? Wafil lahadi yace a cikin lotan kabari, ko kace cikin kushewa, makiluka nan ne gun baccin ka na rana. Wafil lahadi a cikin kushewa, ko kuma kace a cikin lotan kabari, makiluka nan ne gun baccin ka na rana. Allahad shine loto da ake yi a bangon alƙibla ta kabari, kamar yadda haka aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Min al-lahad ne, in aka ce al-lahad shine wato al-mail, karkata, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'i innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfauna alaina وَمَنْ يُرِدْ فِيهِ بِإِلْحَادٍ بِظُلْمٍ نُذِقْهُ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. لَفَظٌ مَكِيل مِنَ الْقَيْلُولَةِ نِ قَيْلُولَة شِينِ بَچِ رَانَا. إِنْ أَكَ چِي مَكِيل وُرِنْ دَ أَكَ تَانَدَا دُومِنْ هُوتَاوَا دَ رَانَا. أَصْحَابُ الْجَنَّةِ يَوْمَئِذٍ خَيْرٌ مُسْتَقَرًّا وَأَحْسَنُ مَكِيلًا. سَي يِچِي فَمَاكِيلُكَ مِينِينِ فَدَرْكَا. فَمَاكِيلُكَ مِينِينِ فَدَرْكَا. Alkil, wannan kil bi ma'ana al-maqul, ga ya can fadar Allah subhanahu wa ta'ala wa kilahu ya rabbi, a wata qira'a wa kilihi ya rabbi inna haula'i qauman inna haula'i qaumul la yu'minu. Kuma haka ya fada inna nashi'atal layli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu kila. Ba mu karanta ta ba a kuskure wannan ayar ko? Wa kilihi ya rabbi inna haula'i qaumun la yu'minu. Sai yace wa ila Allahi masiruka, zuwa ga Allah ne makomarka. Fa man nasiruka, to wane ne mai taimakonka, wanda zai kawo maka dauki, ya kawo maka taimako da agaji, ya baka tsaro da kariya game da azabar Allah. Sai yace qala ma aykabaka dahru, ba yau ba zamani ya falkar da kai fatana asta, sai kai gengedi na da gangam. An gane ku? Hausawa suka ce gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Ba yau ba zamani ya fadakar da kai, ya nuna maka cewa kai ta kanka, amma fatana asta, sai kai gengedi na da gangam. Lafazin fatana asta an ciro shi ne daga annu'as. Annu'as shine gengedi. Izi yughashikumun nu'asa, kuma ga ya can cikin suratu Ali Imran, summa anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaghsha qa'ifatan minkum. Sai yace wajazabaka alwa'zu, wa'zi ya husguka, fataqa asta, sai kai gantsarwa. Min alqa'as ne, idan aka ce alqa'as ita ce gantsarwa, wato kirji ya turo ciki, kuma wannan baya ya lomatsa haka, shine ake kiran wanda yake da gantsarwa al-aqas. Idan mace ce ce sai ka ce qasa. Shine yace wajazabaka alwa'zu, wa'zi ya husgo ka, fataqa asta, sai kai gantsarwa. Wata jallat laka al-ibaru, nura ta bayyana gare ka, fataa maita, sai kai hai kama kauce da gangam, ka nuna baka gani ba. Wata jallat laka al-ibaru, nura ta bayyana gare ka, fata amaita, sai kai makauta ta gangan. Sai yace wa hasalakal haqu, gaskiya ta bayyana gare ka, fata maraita, wato sai kai gardama, kace ya baka yadda ba. Lafazin hashasa an ciro shi ne daga alhas. Alhas shine higa,
hige higar hige ka wannan hige tsuntsu kenan a gusa a cire gashin kenan fatar ta fito fili ta bayyana shine can ubangiji ta'ala yake fada qalatim ra'atul aziz la ana hashasal haqu shine yace wa hashasalaka al haqu gaskiya ta bayyana gare ka ta fito fili fatamaraita sai kai gaddama a fatumarunahu ala ma yara fa bi ayyi ala rabbika tatamara sai yace wa azkaraka al maut mutuwa ta tunatar da kai fatana saita wato sai ka manta mantawa ta da gangan an gane ko wa azkaraka al maut mutuwa ta tunatar da kai tunda wanda kuke faduwa kuke tashi kuke rayuwa yau da gobe ya mutu a gabanka imma mahaifi ko da ko kane kowa ko aboki wannan tunatarwa ne wa'azi ne cewa inda suka tafi kai ma kana nan tafi ba jinkiri ba kai su kuma ba gaggawa ba su kai wa azkaraka al maut mutuwa ta tunatar da kai cewa can ne makomar ka fatana saita sai ka manta mantuwa ta da gangan wa amkanaka antuwasiya ka samu damar da zaka taimaka ma jama'a fa ma asaita amma baka taimaka ba an gane ko min almuwasa idan aka ce almuwasa taimakikkiniya da juna dan haka mai taimaka ma jama'a ake kiran shi asin asin shine suka ce asalin sunan asiya kenan mai taimako wa amkanaka ka samu damar da antuwasiya zaka taimaka ma jama'a fa ma asaita amma baka taimaka musu ba ga yacin wa in yuridu khiyanataka faqad khanu llaha min qablu fa amkana minhum sai yace tu usiru falsan kana fifita kudi tu ihi da kake sanya shi cikin burgami ta ihi kana kiyaye shi ala zikirin abu sa fada baka so ma a cewa ne yana da a ce kana da kudi lafazin tu ihi an ciro shi ne daga alwi'a idan aka ce alwi'a shine wato burgami jikar da ake saka kudi a ciki ga yacin fadar Allah subhanahu wataala wa jamaa fa'a shine yace tu usiru falsan kana fifita kudi wayu usiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa qalu tallahi laqad atharaka allahu alaina bal tu usiruna alhayata ad-dunya fa amma man taga wa athara alhayata ad-dunya tu usiru falsan kana fifita kudi tu ihi da kake sanya shi cikin jika ala zikirin ta ihi kana kiyaye shi akan ambato da fada baka so a cewa ne yana da sai yace wa takhtaru qasran kana zabar wato bini tu ulihi da kake tsawaye ta ginin shi ala birrin wato abusa aiki na alkhairi tulihi da zaka bibiya ka ringa taimaka ma jama'a kullun ka fi so kawai aikin ka dai kai gine gine kai wancan gida ka gina wannan ka gina wannan sai yace wa targabu kana kyama an hadin gabarin mai shiryasuwa tastahadihi da kake neman shiryarsa ila zadin izuwa wani guzuri tastahadihi da kake neman kyautarsa lafazin targabu an ciro shi daga ragiba ragiba in yayi ta'addi da an ma'anarsa shine kyama amma in yayi ta'addi da fi ma'anar shi shine kwadai dan haka suke cewa ragibtu fi shay'in ai nayi kwadan abu kaza ragibtu an shay'in na kyamaci abu kaza ga yacin wa man yargabu an millati ibrahima illa man safiha nafsa kuma ya fada qala aragibun anta an alihati ya ibrahim faman ragiba an sunnati falaysa minni shine yace wa targabu kana kyama an hadin gabarin mai shiryasuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala tastahadihi da kake neman shiryarsa ila zadin izuwa wani guzuri tastahadihi da kake neman kyautarsa lafazin tastahadihi na farko min alhidaya ne na biyu shi kuma daga mai aka ciro shi hadiya kyauta kenan sai yace wato gallibu kana rinjayar da hubba saubin wato san tufafi tashtahihi da kake marmarinsa ala thawabin abusa lada tashtarihi wanda zaka fansa da dukiyar da Allah ya baka an gane ku kawai iya abinda kake rinjayarwa
san tifafi yau ka dinka wannan gobe ka dinka wannan ala thawabin abusa ladan Allah tashtarihi wanda zaka fansa da wannan dukiya da Allah ya baka sai yace yawaki tusilati yawaki tusilati wato gwalagwalai na kyautuka a alaku sune mafi ratayuwa bi kalbika da zuciyarka min mawaqitis salati game da lokacin sallah lafazin yawaqit jami'i ne na mai yaqut ka annahunnal yaqutu wal marjan lafazin as-silat jami'i ne na sila in aka ce sila kyauta kenan yawaqitus silati gwalagwalai na kyauta a alaku bi kalbika sune mafi ratayuwa da zuciyarka min mawaqitis salati game da lokacin sallah wa mughalatus saduqati wato tsada da sadaki atharu indaka shine mafi fici a gunka min mawalatis sadaqati game da bibiyar sadaka an gane ko cewa ku je ku tambaya in nawa ne na dauke komai ko da kiyar rakata ko da cukali karta zo komai na dauke shi gaba daya su fada kawai su yanka abin da suke so yace wannan shine mafifici abun ka wa mughalatus saduqati tsada da sadaki lafazin saduqati jami'i ne na saduqa wa atun nisaa saduqati hinna nihla atharu indaka shine mafifici abun ka min mughalatis sadaqati game da bibiyar wato sadakoki sai yace wasihaful alwani na kala kalan abinci ashha ilaika shine mafi marmari a gunka min sahaifil adiyan game da takaddu na ilimin addini lafazin sihaf jami'i ne na sahafa yudafu alaihim bi sihafin min zahabin wa aqwa sai yace wa du'abatul aqrani wargi da tsare ku ana sulaka shine mafi ɗebe kewa a gunka min tilawatil qur'an game da karatun alqur'ani ka fi so kawai ka zauna da tsari kunka da sa'anninka a yi ta hira ana wasanni wannan ya fi ɗebe maka kewa a kan wato karatun alqur'ani kenan mutum ya zama gafalalle wa du'abatul aqrani wargi da sa'annu anasu laka shine mafi ɗebe kewa a gunka min tilawatil qur'an game da karatun alqur'ani sai yace ta amuru bil urfi kana umarni da kyakkyawan aiki watantahi kuhimahu kai ko kana keta shimgen sa al urf bi ma'ana al ma'ruf khuzila afwa wa amuru bil urfi wa a'rid anil jahili ta amuru bil urfi kana umarni da kyakkyawan aiki watantahi kuhimahu kana keta dokar sa ma'ana shimgen sa ala wa inna malikin hima ala wa inna hima allahi maharimuhu watahami kana hani anin nukuri game da aikin asha wala tatahamahu kai kuma baka hanuwa watuzahazihu kana nisanta jama'a anin zulmi gabarin zalunci thumma tagshahu kai kuma kana ruho masa ga ya canfa man zuhziha anin nari wa udkhilal jannata faqad faz sai yace wa takshan nasa kana tsoran mutane wallahu ahqqu an takshahu Allah shine yafi cancanta ka ji tsoran sa thumma anshada sannan sai ya sabu waka taballi bali bi duniya sana ilaihan sababa ma yastafiqu garaman biha wa farda sababa walau darala kafahu mimma yarumu sababa yace tabban tafewa da halaka sun tabbata li talibi duniya ga mai neman duniya wanda kawai shi iya hamminsa ya tara duniya ba ruwansa da halak ko haram sana wanda ya juya in sibabahu kwararuwarsa ilaiha zuwa gareta in sibab shine kwararuwar abu shine yace sana ya juya in sibabahu kwararuwarsa ilaiha zuwa gareta ma yastafiqu bi nemi falkawa ba gharaman wato dan tsananin san da yake mata lafazin gharam ma'ana abu wanda yake mai nacewa
dan haka mai bin bashi wanda baya saurarawa ake kiran shi garin wanda in ya zo ya yi tsaye kawai shi sai an biya shi in ma babu kudi kayan kudi zai karba dan haka Allah ya ambaci azabar wutar jahannama inna azabaha kana garama ma'ana maina cewa ci babu saurarawa tattare da ita shine yace ma yastafiqu bi nemi falkawa ba garaman dan tsananin so da kauna biha da ita wa farda sababa wato da matukar bigi in aka ce sababa shine bigi kenan wa farda sababa wato da matukar bigi sai yace walau dara inda yayi sani yace lakafahu yace la yace lalle sababa wato shine saura ko kuma kace diddiga lakafahu da ya wadatar da shi mai mai rumu game da abin da yake nema wai inda a ce ya hankalta to da dan abin da Allah ya hore masa wanda yake biyan bukatunsa yau da gobe na rayuwa to ya wadace shi ba sai ya ringa haba-haba ba cewa kawai sai ya tara dukiya ko ma ta kaka yace walau dara da yayi sani yace la yace lalle ne su baba wato dan tarhi ko kuma kace saura lakafahu da ya wadatar da shi mai mai rumu game da abin da yake nema na tarkacen duniya thumma innahu labbada ajajatahu sannan sai ya kwantar da kurarsa wa gayyaba mujajatahu ya kafar da kumfar bakinsa lafazin gayyaba ga yacen wage balma'u wa qudi al'amru wastawat 'ala al-judi shine yace thumma innahu sannan shi labbada ajajatahu sai ya kwantar da kurarsa wa gayyaba mujajatahu ya kafar da kumfar bakinsa ma'ana miyansa me yake nihi kinaya ce yake ma'ana lokacin da ya yanke zancen sa ya kyale wa atabada shakawatahu ya rate el sarkarsa wa ta'abbada hirawatahu ya matse sandarsa a hamata lafazin ta'abbada an ciro shi ne daga al-ibid al-ibid hamata suna da wani mawaki na jahiliya ta'abbada sharra shine yace wa atabada wato ya rataya shakawatahu wato salkarsa kenan a kafada wata abbada ya matse hirawatahu sandar shi a hamata falamma ranatil jama'atu ila tahaffuzihi lokacin da jama'a suka ga shirin tashin sa larabawa sukan fada tahaffaza ko in hafaza lokacin da mutun yayi tsugunna akan dugadugansa yana shirin ya tashi ya miƙe shine yace falamma ranatil jama'atu ila tahaffuzihi lokacin da jama'a suka ga shirin tashin sa wara'at suka ga ta'ahubahu tattalin sa li muzayalati markazihi domin gushe ma mazaunin sa wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladhina ashraku makanakum antum wa shuraka'ukum law tazayyalu la adhabna alladhina kafaru minhum azaban alima shine yace li muzayalati domin gushewa markazihi wato mazaunin sa adkhala kullu minhum yadahu fi jabihi kowanne daga cikin su sai ya shigar da hannunsa cikin aljihu fa afa amalahu sajilan ya ciko masa guga min saibihi game da kyautarsa kowa ya saka hannu aljihu ya jimko wa qala sirif hadha fi nafaqatika yace da shi sarrafa wannan dan abin da ya saukaka fi nafaqatika game da dawainiyarka ta yau da gobe ma'ana guzurinka wa qala sirif hadha yace sarrafa wannan fi nafaqatika wato game da guzurinka aw farriquhu ala rufqatika ko kuma ka raba ma abokan tafiyarka in har kai baka bukata faqabilahu minhum mughdiyan sai ya karba daga gunsu mughdiyan yana mi rufe ido saboda kunya an gane ko ya gabata wa igba il musanihi faqabilahu minhum ya karba mughdiyan yana mi rufe ido saboda kunya wan sana anhum ya juya gabarun su musniyan yana mi yabo da jinjinawa akan su waja'ala sai ya hadu yuwaddi'u yana ban kwana da man yushayyi'uhu wanda ya raka shi an gane ko
وجعل يودع من يشيئه يهبينا بنكوانا دمتمن دي ركش ليخفى عليه ما هيئه دم مبين يرحنيسا تقو يغريش إذا أكتش ما هيا حنيا ودتكي بيننا ويسرب ينا رب غركي دمن يتبعه واندي بيو باينسا لكي يجهل مربعه واتو دن أجاهل شمسو كنسا lafazin wa yusarrib an ciro shi ne daga asarbu idan kace asarbu ita ce hanya asarbu kenan wa yusarribu yana raba hanya ko kuma ka dauke shi min asirb idan aka ce asirbu shine garki kamar yadda yake fada fa anna lana sirbun ka annani ajahu adara dawarin fi mula'in muzayyadi ko kuma an gane ko kenan in ma ka dauke shi akan asir wa yusarribu sai ka ce yana raba garki da manyat ba'uhu mutuman da ya biyo bayan sa dan ganin kof likai yujhala marba'uhu dan a jahilci masaukin sa ko kuma wa yusarribu yana raba hanya da manyat ba'uhu mutuman da ya biyo bayan sa likai yujhala marba'uhu dan a jahilci masaukin sa lafazin marba shine a Hausa ake kiran shi garin gona wurin da ake zuwa a zauna domin cin damuna minan rabi ne idan damuna ta kare kuma sai a yi gaba kamar yadda Hulani suke da riga wanda in ciyawa ta yi karanci hallo sai su tashi su yi gaba sai yake fada qala al-Haris ibn Hammam Haris al-Haris dan Hammam yake cewa fattaba'atuhu sai na bu bayan sa muwariyan anhu iyani ina mai koyi gangan jikina gabarin sa waqafautu atharahu nabi bi sawun sa min haythu la yarani ta inda ba zai ganni ba hattanta ha ila magarati har ya tukake zuwa wani kogo fansaba sai ya silala fiha cikin kogon ala gararatin kai tsaye yana zuwa wani kogo kai tsaye kawai sai ya shige shine yace hattanta ha har ya tukake ila magaratin zuwa wani kogo law yajiduna malja'an aw magaratin aw mudakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahun fansaba fiha sai ya silala fiha cikin kogon ala gararatin kai tsaye lafazin insaba an ciro shi ne daga insiyab insaba yansabu insiyab wato shine tafiyar maciji dan haka suka ce kuskure ne na shi mai makama anan da yayi amfani da lafazin fansaba domin lafazin insiya baya kasancewa sai akan fuskar kasa kamar yadda suke fada insabal ma'u ayjara an gane ko kenan da abin da yake kamata ya ce shine suka ce yace insama insama maimakon insaba fansaba fansaba fiha sai ya silala fiha cikin kogon ala gararatin kai tsaye al-Haris yace fa amhaltuhu sai na jinkirta masa raisama khala'ana alaihi gulgudan yadda zai tube ta kalman sawa gasalar rijlaihi ya wanke kafafuwansa ga ya canfa mahilil kafirina amhiluhum ruwaida ga ya can kuma fakla ana alayka innaka bil wadil muqaddasi huwa sai yace thumma hajamtu alayhi sannan sai na mamaye shi fa wajadtuhu sai na same shi muhabiyan li tilmizin ya dabrantar ga almajirinsa ala khubzin samizin wato wata farar gurasa wajadin hanizin da dan akuya gashashe wa qubalatuhuma gaban su khabiyatu nabizin tulu ne na giya shi fa mai wa'azi yace fa wajadtuhu sai na same shi muhadiyan ya dabrantar an gane ko min alha musafinan a wata nuska musafinan ayyana yayi gurhwani musafinan yayi gurhwani haka yake a wata nuska aga wata nuska kuma muhadiyan
ya dabrantar litilmizin ga almajirinsa ala khubzin samizin wata farar gurasa wajadin hanizin da dan akuya gashashe lafazin muhadiyan min alhazwi ne idan aka ce alhazwi shine dabranta kamar yadda manzala sallallahu alaihi wasallam yake fada la tattabi'unna sanana man kana qablakum hazwal quzzati bil quzza ko kuma hazwan na'li bin na'li yawa hazwa manki bai kuma gaya alhiza takalmi da ake ce masa alhiza kafa ciki saboda ai dabranta da juna ake suke ba a yin daya yafi daya sai yace wajadin da dan akuya hanizin wanda yake gashashe gashi wanda yake irin na kasa wanda ake jera duwatsu an gane ko yafi gasuwa ga waɗanda suka san shi gaya can walaqad ja'at rusuluna ibrahima bil bushra qalu salama qala salam fama labisa an ja'a bi ijlin haniz sai yace wa qubalatu huma gaba gare su khabiyatu nabizin akwai tulu na giya ko kace gora na giya fa qultu lahu sai nace masa ya haza kai mala ayakunu zaka khabaraka yanzu wannan shine mabayyanin labarin ka wa hadha makhbaruka wannan shine boyayyen lamarin ka fa zafara zafaratal qaizi sai yayi huci irin hucin mutumin da garjin rana ya bige shi wa kada ya tamayyazu min alqaizi ya kusa ma ya tsage ya rabu biyu saboda fushi Azzafara shine wato huci na wanda yake mai bakin ciki ko marar lafiya wanda rashin lafiya ta kai matuka irin wannan huci mai gumi da yake fita shine anan yayi wannan kinshi isti'ara da wannan kin zafin rana shine yace fa zafara zafratal qayri sai yayi huci irin hucin mutumin da garjin rana ya bige shi wa kada ya tamayyazu min alghayzi yace ya kusa ya tsage ya rabu biyu saboda fushi walam yazal yuhamliku ilayya bi gushe ba yana zazzaro min ido an gane ko walam yazal bi gushe ba yuhamliku ilayya yana zazzaro min idan hatta khiftu an yasduwa alayya yace har naji tsoran kar yayi timbi a kaina wa idza tutula alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar yakaduna yasbuna bil ladhina yatluna alaihim ayatina hatta khiftu han naji tsoro an yasduwa alayya wato yayi timbi a kaina idan aka ce timbi shine ka fada abu kai tsaye ka dauki mutum sai yace falamma an khabat naru lokacin da wutarsa ta buci ga ya can kullama khabat zidnahum sa'ira wata tawara waruhu ruruwar fushinsa wato ta kuya anshada sai ya sabuwaka labistu lkhamisata abigil khabisa wa anshabtu shisya fi kulli shisa wa sayyartu wa adiya uhbulatan urigul kanisa biha wal kanisa wa alja'ani dahru hatta walajtu biludiftiyali ala laythi isa ala annani lam ahab sarfahu wala nababat li minhu farisa wala shara'at bi ala mawridin yudannisu irdi nafsun harisa yace labistul khamisata na sanya na daura gado abigil khabisa ina neman zakakan abubuwa an gane ko al khamisa shine gado an san gado ko saki wanda ake daurawa a da zani da ake daurawa shine ake kiran shi khamisa gado ake kiran shi a Hausa labistul khamisata yace na daura gado abigil khabisa yace ina neman zakakan abubuwa wa an shabzi na kafa fatsata fi kulli shisa game da dukkan wata gaiwa an gane ko gaiwa ko kuma lalataccen dabino shine ake kira wato shis an gane ko kuma kifi wanda yake gaiwa ma'ana duk wani wanda yake mai taurin hannu to na kafa tarko na sai na farauce abin da yake aljihunsa shine yace wa anshabtu shissi wato na kafa fatsata fi kulli shisa game da dukkan wani kifi wanda yake gaiwa wasayyar shine kifin da yafi kowane kifi muni sai dai kuma akwai dadi ga muni amma kuma yana da dadi sai yace wasayyartu wa adiya
na mai da galgadina uhubulatan tarkuni urigul kanisa ina neman namijin farauta biha da wannan galgadi wal kanisa wato da tamatal farauta idan aka ce al kanis wato farauta namiji naman dawa namiji da wanda yake mace kenan sai yace wa aljani daharu zamani ya fakar da ni hatta walajtu har na kusa bi lufhitiyali wato da tafsassan da tattafsan wayona alal laisi wato ga zaki isa wanda yake na rukuki al is shine rukukin zaki kace masa is ko kace arin ko kuma kace gaba shine yace wa aljani daharu zamani ne ya fakar da ni hatta walajtu har na kusa bi lufhitiyali da tafsassan wayo da tattafsan wayona alal laisi isa wato ga zaki wanda yake na rukuki ala annani abisa cewa ni lam ahab sarfahu yace ban ji tsoron juyowar sa ba wala nabadat li minhu farisa yace allan ka fada ta ma bata raurawa ba saboda tsoron shi farisa allan ka fada kenan shine yace wala nabadat li minhu farisa allan ka fada ta yace bata raurawa ba minhu saboda tsoron sa wala shara yake cewa nafsun harisa rai wadda take mai tsananin kwadayi wala shara'ati bi bata hadu da ni ba alama uridin wato ga wata mashaya yudannisu irdiya wadda zata daudada mutunci na ma'ana bani da wata rai mai kwadai wadda za duk wata rai mai kwadai yace bata hadu da ni akan wata mashaya da zata iya daudada mutunci na kenan na san abin da nake sai yace walau an safar da har inda zamani yayi adalci fi hukumihi game da hukuncin sa yace lama mallakal hukuma ahlan naqisa da bi mallaka ma mutanen banza jagoranci inda a ce zamani yayi adalci game da hukuncin sa lama mallakal hukuma ahlan naqisa aida bi mallaka ma wato mutanen banza waɗanda suke kenan masu aibuka yace da bi mallaka musu hukunci ba duk da cewa a wannan baiti nashi na ƙarshe akwai ta cewa saboda Allah shine zamani an gane ku maganar danganta wani zargi da wani aibi da rarauka ga zamani bai dace ba kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa dan adam yana zargi wannan yuzini ibnu adam yasubbu dahra wa ana dahru uqallibu al-layla wan nahar aw kama qala walau an safar dahru chai da a ce zamani yayi adalci fi hukumihi game da hukuncin sa lama yace da lama mallakal hukuma da bi mallaka hukunci ga ahlan naqisa wato mutanen banza da ba su bai dace a ce sun jagoranci jama'a sai yace fim maqalali sannan sai yace da ni udunu matso fakul kaci wa in shi'ita in kaso faqum wa qul tashi kaje duk inda kake so ka fada cewa kaga Abu Zaid da almajirin shi suna shan giya Hausawa suka ce tabarbo kunya a nade ta da hauka shine yace udunu yace matso fakul kaci wa in shi'ita in kaso faqum wa qul tashi kaje duk inda kake so kace kaga Abu Zaid da almajirin sa wato suna shan giya yace faltafattu ila tilmizihi Al-Haris yace sai na waiwaya ga almajirin sa wa qultu nace masa azamtu alayka ina maka magiya biman da ubangijin da tastadfi bihi al-adha kake neman iji cutarwa da shi la tukhbiranni yace wa lalle ne ka bani labari manza wai wannan wane ne faqala sai yace masa hadha Abu Zaid as-Saruji wannan kam shine fa Abu Zaid na birnin Saruja sirajul gurabai fitilar baki kenan an gane watajul udaba kamban malaman adab yace fan sarabtu min haisu ataitu sai na juya ta inda nazo wa qadaitu la ajaba na gama mamaki min mara aitu game da abin da na gani yazo yayi wa'azi mai kama zuciya mutane suna rusa kuka amma ga yayi karshe kuma
nan insha Allah ta'ala ya kamata mu dakata da fatan abinda muka fada daidai. Allah ya ba mu ladan kuskuren da muka yi, Allah ya gafarta mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayka.